Okay, yanzu wannan 2000 duk wanda ya faɗar da wani a cikin ku, duk wanda ya kada wani ko ya dake wani a cikin ku. Haba rogo money, $1 billion kai investing shine kake ta mun kukan account ɗinka yayi ƙasa. Dakari. To last week ka san nawa na sa a Dakari investment? Over $72 billion. A haka commission ɗina na ofe ne ba kawai. To, ga lissafin? To. So shi yasa da naji kana ce min kana so mu haɗu ai kuɗin ka ɗan ƙasa kayi investing. Sai na yi mamakin to nawa bawan Allah ne ya kashe da yake cewa kuɗin sa ya ƙasa. Ya je $1 billion ne. To ni wallahi ka ga da ma na ɗan haɗa da wani saving da nake a gida tukunna. Kafin ma ka iya samu wallahi. Allah sani. Ba matsala, you bounce back. Insha Allah. Okay, yanzu wannan 2000 duk wanda ya faɗar da wani a cikin ku, duk wanda ya kada wani ko ya dake wani a cikin ku zai tafi da wannan 2000, amma da sharaɗi guda ɗaya. 500 nawa ne. 500 nawa ne. Ka yadda? Ka yadda? Eh. Round 1.